Idan har Telegram ɗinka ba shi da waɗannan settings ɗin da za mu nuna guda uku, to yana cikin hatsari tabbas. Don ganin waɗanne settings ne, biyo mu domin mu nuna maka waɗannan settings da ya kamata ka seta a cikin Telegram ɗinka. Ko za ka buɗe Telegram account ɗinka ko in ce application ɗin. Idan ya buɗe haka sai ka zo nan wurin wannan dot guda uku sai ka taɓa, sannan sai ka shiga settings gashi nan a nan ƙasa. Idan ka shiga setting, da farko za ka duba cewa shin profile ɗinka yana da username, yana da shi is okay. Ta inda za ka tabbatar shi ne za ka taɓa nan wurin username gashi nan nawa is already yana da username, Busy Brain Tech 24 is okay. Wannan shine step na farko. Step na biyu shine za ka zo kan privacy and security din nan. Idan ka taba shi, ka tabbatar cewa account ɗinka yana da two-step verification, ma'ana wani bai samu dama ya accessing wannan account ɗin ba muddin sai ya tura two-step verification. Two-step verification shine za a tura ma OTP either a email ɗinka ko a password ɗinka ko a kan phone number ka. Idan ka taba shi haka, za su ce ka providing password tunda already ni ina da shi, da haka kaga is lock. Sannan bayan ka tabbatar ka sa two-step verification akan account ɗinka, matsala na biyu na uku da ya kamata ka kiyaye domin tsare account ɗinka shine ka tabbatar ka sa masa pass lock. Pass lock ɗin nan shine wannan lock da zaka kulle shi profile ɗin ko kuma Telegram ɗin gaba ɗaya. Misali ni nawa ina da shi haka, na sa security ya buɗe. To ka'idan shine na bashi minti 5 idan na fita ya kulle kansa automatic, shine wannan auto lock in 5 minutes. Zaka iya sawa in 1 minute minimum, shikenan. Zaka iya kuma karawa in kana yawan amfani da shi ko kuma ka ajiye wayan kana so ka dawo, no need ka sake sa password. Sannan zaka iya kuma misali in wayanka tana da thumbprint, zaka iya bashi unlock with fingerprint gashi nan a sama. Sannan wannan shine abin da ya dace a ce ka sa a cikin Telegram account ɗinka domin bashi tsaro. Duk abin da yake ciki ba wanda yake da dama ya accessing ɗinsa sai ya san wannan password ɗin. Wayannan su ne steps guda uku da ya kamata a taimakawa Telegram account domin bashi tsaro a koda yaushe. Idan wannan bidiyo ya burge ka, da Allah ka following ɗinmu, ka mana subscribe, sannan ka sharing zuwa friends ɗinka domin su masu amfana. Idan har yau ka fara zuwa, za ka iya danna notification bell akan YouTube channel ɗinmu domin samun sabon update idan muka ɗora. Idan kana da wani feedback ko wani ra'ayi ko kuma mana addu'a da fatan alkhairi, za ka iya mana a comment section, either from kana kallon mu daga YouTube ko kana kallon mu daga kan Facebook ko kuma a TikTok. Mun gode, sai mun haɗu a sabon bidiyo.